akwai kuma da auren shi
shugabanmu wanda yake tare da mu a nan shugaba na CPC Alhaji Kai da Sannan sannan kuma kamar yadda ake yi ana tunawa da yake tare da mu kasancewan gefen nan don Allah mutane sun kaɗin da Allah gaskiya kun kare mu ba abin da za mu tashi da su a ja mana bayana don Allah ya Allah ku gyara ba shaƙi da mana na kamar yadda na baka hakuri kan ya ka bani hakuri domin kusan a ce kowa da gwanin shi to ni a wuri na ba ta wannan taro kowa ba gwani na ne na kuma ba da hakuri a yi hakuri ko da sunan ka bai fito ba Allah ya ganka sannan mu halatta ta domin ganka a yi man hakuri kuma za mu ci gaba da yi kuma gwargwado ba mun yafe ba matsala an kira ba ka nisar da kwaji a yara mana nan wanda kuma na iya kai kuma shi da ba da ba da hakuri wanda ba ta za a yi da hakuri ne ba su zo wannan taro shugaban gida a zai aiwa kawai ɗan siyasa na ƙarfafon rukun lafiya to alhamdulillahi zan yi amfani da wannan dama irin godewa manyan baki wanda Allah ya kawo su na wuri maza da mata yadda muka zo nan lafiya Allah ya mai da kowa lafiya alhamdulillahi ɗauki wani ana amfani da wannan dama godewa shugabannin na wannan jam'iyyu da suka haɗe don neman wani yancin to ku sani jama'a wannan aiki ba ƙarfi ba ne yayin da wannan al'amari ya faru wannan ƙungiya ta fara tarihi ta ƙarshe daga faruwar wannan al'amari wannan ƙungiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta tashi tsaye tsayuwa irin na mai gasa ta shiga ƙarfi sako tana sanar da mutane halin da ake ciki tana gaya musu cewa ga yadda aka lura ga inda za a da farko wata goma kai tunanin wannan tafiya ba ƙarami ba ne dalilin da ya sa muka so wannan tafiya ba ƙarami ba ne shi ta sani ba manyan jam'iyyu ne masu gwamnati da ƴan majalisar jiha da na tarayya da gwamnati suka haɗe don neman wani ƴancin ko kuma bai kamata yi wasa da wani Allah ta wani mai Allah ta wani su da Allah Allah ta tabbatar da cewa mun dage wani hanya za mu bi muka koma muka nemo da taron mu masanan mu da tijan mu wanda suka kware da hanyar siyasa muka gano cewa ga fa aiki ya samu kuma wannan aiki ba karami ba ne yaya za a yi shi kace alhamdulillah dama tun da yana da su tunda kuwa an samu kungiya da ta fito kan wani al'amari shi yasa to don an kai da mata cewa mu
ƙwararru wanda suka san harka irin na siyasa muka yarda suka amince suka ce za mu yi wannan tafiya to yanzu a wannan lokaci kowa ya karɓi da ke tafiya a wannan wuri kuma manyan baki suka ne wanda muka bi su gida ɗaya bayan ɗaya muka roƙe su suka ce mana za su halarci wannan taro don su ga abin da nari take yi ko muna jan hankalin mu mahalarta taro musamman mutanen ƙaramar hukumar Zaria ku sani Zaria wuri ne madubi wanda yake duk abin da kai kada sauran lokacin gama za su asa bai kamata a same ku muna wasu adabi wanda bai dace ba a gaskiyar magana idan mun yi haka ba kan adalci ba to saboda haka daga wannan al'amari shi ne wanda zai zama cewa babban makasudi shi ne na farko mu tsaya kai da nada mu tabbatar an zaɓa mana shugabanni tun daga mazaɓar rasu har ya zuwa gunduma har ya zuwa lokal gamma har ya zuwa jiha da ƙasa baki ɗaya mutane masu gaskiya da riƙon amana wannan ba zaɓa mana irin wani na mutane ba wannan ƙungiya ta tabbatar cewa jam'iyyar APC za a yi ta da kwarkwata kuma ba za mu yadda ba. Na biyu shi ne dole dukkan mutanen da za mu zaɓa nan gaba mu tura su sai mun tabbatar da cewa